kakku manta nan na taɓa baku labari wani ya zo ya kira ni nan waje ya ce man yanzu ne wani ya kira shi yake mashi tambaya cewa an ɗauke su a matsayin za su yi aikin plasta a wani gida da aka ɗauke su aka kai su wani gida aka ce ba nan bane aka ƙara kai su wani gida aka ce ba nan bane sai da aka kai su gidaje uku a cikin unguwar Rimi aka ɓatar da su tukunna inda ba su ma iya gane gidan farko daga nan sai aka rufe masu idanu a cikin mota aka tafi da su bayan na aka kai su wani gida bayan an yi kamar tafiyan awa 2 da su a cikin mota sai aka kai su wani gida aka buɗe gate suka ji an buɗe gate suka fito cikin gida suna fitowa sai suka ga kawai an fito da bindigogi an sauko da su aka ce kowa ya sauko da kayan aikin shi ga yashi ga siminti bayan nan aka fito da yara 'yan mata guda 7 ko 9 na mance adadin na nawa ne na 9 ne yawwa kai ka rike guda 9 aka sa su a jikin fila irin wannan abin da ake na katangan na wannan filan nan kowace aka jingina ta kowace aka jingina ta kowace aka jingina ta aka ce to ku kwaba siminti da yashin nan da abun nan ba ga bindigogi kuma an sa maku su kar su motsa kuma sai kun yi a yaɓe su cikin bangon nan haka suka yayyabe su suka dinga ɗebo siminti suna yaɓe su cikin bango suna ɗauko siminti suna yaɓe su jikin bango an ɗaɗɗaure suna yaɓe su sai da suka yaɓe su gaba ɗaya cikin katangan nan suka yaɓe su bayan sun gama yaɓe aka ce sun gama aikinsu ya ce wanda da ya zo wajen yaɓe wai wata kafin ya yaɓe ta sai da ya tambaye ta ya ce koko ya aka suka ce a hanyar makaranta ake kakkama su wasu ma na nan ciki da yawa muna tafiya hanyar makaranta su ji mota ta tsaya kawai a kama su da karfin tsaya saka cikin mota duk da haka aka kwaso su su wasu na nan a cikin gidan da yawa yanzu su an yaɓe 9 to amma ku ji wani abu su da suka gama wannan aikin suka taho aka ɗauko su aka ƙara rufe masu ido aka dawo da su sai da aka zo da su wannan zuba sai aka tsaya aka yi fakin da mota aka sauke su sau da aka sauke su aka ba su 250,000 aka ce kudin aikin ku kenan na yau da kuka yi saboda aka ku tafi ku je ku shiga mota ku tafi gida amma duk wannan aikin da suka yi da suka dawo su abin da yasa suka kira wani suka ce a tambaye ni shin kudin nan ya halatta su ci kudin da aka ba su ba fa tunaninsa wannan ɓannan abin da suka yi ba abin da ya dame su kawai wannan kuɗin su ci halal malak shine abin da ya dame su to ku auna sau da aka kaga irin wannan waye ce ai haka ba aljanu ba shaidanu ba shi kuma wanda ya yi haka ɗin ba kuma ba su kaɗai ba ne